farkon mafaɗi annabi ta can masani sha makurar wahayi uban gidana annabi ne maulana. Duk farkon lamari Allahu kai zan sa wutiri fara shiga aikin da zan yi karin kadari ba don halin ba a bani don farkon zikiri limamin masana almuzdafa kofar masana maulana. farkon mafaɗi Allahumma salli ala ga wanda ya fi gaban madadi wanda kake cewa zuwan mu kaushi ne sanadi sha matsayai da yawa al'azali shi ne abadi dole a duka mai yabansa ne aikin da na sa a kirjina. Wata hanya ce na ganta mai tsafta ta gari mai takawa cikinta ba a yin garari gashi tana kaiwa ga Mustapha Hassanul Basri a sanya Abul Abbas da jiyali har barhama shehu maulana. Kara mun daɗa na jan bulo ban geji ba baba sharu sani halinka ne ba rowa ba kai na gani kofar da har a yau ba a kulle ba gana a ƙara mun sannu da aikin bayarwa babana. Sallama dai almu'udi Muhammadu gaibin ilimi sallama dai almahadi kai ka san wa alƙalami sallama dai muntaziru kai ka hau dukkan kadami kai nutsa harshe na abun faɗi na nufa da begina. farkon mafaɗi Sanni Rasulallah daga kai komai ya fita mai suna da yawa sansanin kafiyata kai ne budewa da rufewar wakata ya farkon mafaɗi annabi ta can masani maulana. Ya sutura sha ba zai ƙarshen zance ya lutufi duk cewa ta kai zance san ka ibada ne cikin sake neman dace ba dan ba bara dai in yi shiru da baki na. Ta yani mu je duba akwai kamar sa ku duba mun kan ku faɗa babu ta gama amsa mun annabin da shi ɗaya ne shi ke bani ya ƙara mun kwazarin kyauta ba na biyinka a bayarwa maulana. farkon mafaɗi Tintini dama can an gama ba za a yi ba jagora ɗaya ne mai kira ba a turje ba mai girman matsayi ina kaje ba a zo ma ba jara gamar da can da yau da gobe suna mulkin ma'aikina. Mutum mun waye annabi ne alƙiblar mu inda muke nema maka tare aibunmu ko da rai ko ma ba shi ba mai iya ture mu ga mu gaban ka gwani uban gwanaye gani gaban ka mu